Kisa Naziru ya karo wata matar. Sai na nuna mata ni na haifi Naziru ba ita ta haifar min shi ba. Sai ka ce wanda zan dauke ki kai a sai da ke ko a yanka ki? A sati mai zuwa cikin shirin Dadin Kowa. Sabon You are under arrest. Ake za ka yi ne cikin gidan nan? Kai ba ka ganin zarau sai ka tsinka. Ruwan roba nake so ne sanyi. Lalle kare na mu wayo. Kamari ga tsinka jaka. To mu je duk inda ma za mu je din in so mun je ai kulikulin kubura da ni ko ai kilishi da ni. Dadin Kowa. Sabon Salo.